الله to ya lamar yake وما أنا بطارد in ajri illa lillahi umirtu an akuna إلا على الله وأمرت أن أكون min almuslimin. Abinda annabi Nuhu ya faɗa wa jama'arsa muna faɗa wa 'yan bidiyar Najeriya. Abinda annabi Nuhu ya faɗa wa mutanensa muna faɗa wa 'yan bidiyar Afirka. Ya na wani jikinsa ya fara rawa ko ka tsorita ne? In tsoro kake ji sai inda dare maka. Mu ba ja da baya ba daga kafa, forward ever backward never. Masu cewa lallaba bi a hankali ba za mu lallaba ba, 280 za mu tafi, mun yi full light haka za mu shiga kwana. Abinda annabi Nuhu ya faɗa wa 'yan bid'an zamaninsa muna faɗa wa 'yan bid'an Najeriya da 'yan bid'an Afirka. Allah ya ce watlu alaihim naba'a nuhin. Kusan wai wa'azin da muke ne ya dame su, wai mun matsa lamba mun fitine su. To ku bar shirka da bid'a, mu daina fitinar ku. Matukar kuna shirka kuna bid'a, fitina yanzu aka fara. In mun mutu wasu suna nan suna jira za su dora su yi forward. To annabi Nuhu ya yi wa'azi, ya hana shirka, ya hana bid'a, ya matsa lamba, abubuwan bauta ya takura su, ya hada su da bango. Kai karshe sai faɗa musu wani public announcement. Shine Allah ya ce iz qala liqaumihi, yayin da ya faɗa wa mutanen sai ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, ni ma ina faɗa muku ya ahla bid'a fi Najeriya wa garbi Ifriqiya, in kana kabura alaikum maqami. Annabi Nuhu ya ce kai ku saurara ku ji, idan matsayata ta annabin Allah ta muku girma, ku ba zai iya dauka ba. Wa tazkiri bi ayatillahi, in wannan wa'azin da nake muku da ayoyin Allah, da ayoyin wa muke wa'azi? Annabi Nuhu ya ce in wannan wa'azin da nake muku da ayoyin Allah nake cewa a bar shirka, ku abun ya muku nauyi, an kure ku, an hada ku da bango, abun ya kawo muku makoshi, kun kumbura, yanzu kun kai matsayin da kun zartar da hukunci ba za ku daure ba, sai dai duk abin da za a yi ba ku ƙara saurarawa, yanzu kun zartar kun gama fusata. Annabi Nuhu ya ce to fa alallahi tawakkaltu, farko dai ni ga Allah na dogara. Ga wa na dogara? Ga Allah. Ya ce fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum, ku je ku hada duk kulumbotanku da abubuwan bautanku nan koma bayan Allah, duk ku tattaro su ku haɗu ku zartar da abin da za ku zartar a kaina. In kun tashi zartarwa, thumma la yakun amrukum alaikum gumma, kar ku shiga daki ku buya ku yi, ku fito sarari ku yi duk shirin da za ku yi, da kulumbotan da za ku yi, da surkullan da za ku yi, duk ku fito fili ku yi. Sun maqadu alayya, ku gama da ni gaba ɗaya, falatun ziru na kakku jinkirta mun ko minti ɗaya, in ji annabi Nuhu. Ya ku yan bid'an Najeriya, idan wa'azin nan da muke cewa abi Allah ya muku zafi, ba ku iya haƙuri, to shawarar da muke baku, ku tattaro duk waliyanku na marasa rijista, da masu ganga da masu fiyano da marasa ganga, duk ku tattara su wuri ɗaya. Idan kuka tattara duk kulumboto da surkullan da za ku yi ku gama da mu malaman sunna gaba ɗaya, kar ku jinkirta mana. Ina mala yake, mala ya zo ya hau kan wannan mimbari. Kai malan da ta suwa ba ku yi kabara ba mata, ku ce Allahu akbar.